Ka kawo gyaran waya, ana gyaran waya nan? Ana yi. Me ya samu wayan naka? An sa ta caji ba ta kawo ba. Shi ne abin da ya sani ta. To da Allah dan ba ni minti 10 da Allah ka je ka dawo. Ka shi ke. Assalamu alaikum, na dawo. Yawwa mutumi na fa kai nake ta jira ka dawo fa na ma riga na gama kai nake jira. Wai da Allah wai wannan wai guda ɗaya ne ka kawo mun koko guda biyu. Guda ɗaya na kawo mama na. Ya aka yi ta zama haka to. Kai zan tambaya ai. Ni za ka tambaya ko kai zan tambaya kai da wai ka ce ni za ka tambaya. A to wani na kawo ma ba. To ni dai gaskiya ni dai iya abin da zan yi na yi to amma dai ga wai ka dai in za ka iya haɗawa gaskiya. Ai ni za ka raina ba yau ba ka Kamar ya zare na.